Dace a soyayya, dace a so, ni zai ka ba mu kiɗa mun ɗauki so. Dace a soyayya, dace a so, Mansur da Bibai yau mun ɗauki so. Mansur abokina na samu so, na so maka bayani ban ganka ba, na kira yi wayarka ba ta yi shiga ba, caji ne ko network ban sani ba. Sannan na je kuma har gidan ku baka nan, zan baka batu akan soyayyar nan, wata na je gurin ta can a kanan nan. Lallai ko za na so labarin nan, shi yasa na taso gurin aikin nan, ni ma fa na samu soyayyar nan, zan so na baka labari gaji dan uwana. Wata rana Alhamis ban mantawa, na tashi na rufe shagonawa, zan je gida domin na yi hutawa, hotonta na gani rai yayi amsawa. Farkon haduwata da tawagin biya, na ganta ne kamar anyo walƙiya, murya ta zace a raina ta sanyaya, farin ciki ya kama mini zuciya, kyakkyawa mai birge zuciyar mai kala, kyan ido da haske tamkar 'yar indiya. Na yanke shawarar zan leka Kano, domin a bar so zan je in gano, na sauka a gidan man Rano, mai mashin ya kai ni can inda zan gano. Aboki dan faɗa min me ka gano, da shiga gidan Nafisa ta na gano, mai kyau da haske jikinta na 'yan Kano, ta zarci wasu in yankin na gano, kakin hali da tarbiyya Nafisatu, ka faɗan taka Jamila ko Hannatu. Harira ta masoyiyata, bani jin bugu dan ice in gani gata, ta samu tarbiyyar magabata, buri na shine kawai na zambijinta. Harira, Harira, Nafisa, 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 sautin bugun zuciyata, Nafisa, ke ce tauraruwata, Nafisa, ni ko Harira, na ce Harira, ni sai Nafisa sirrin zuciyata. dace a so, dace a soyayya.